sahabu ka sanya da shehana babu wanda na manta da wahidin sadani SD albarkacin Mahmud Habibi da sai ya dashi ma'u ciki wacce muke kasidar mun fahimta. Nuril ala nuril ya karimi ya dan Abdullahi ya ma'asumi ta mai mukamai kafin ku kalmar ta amsa sunan ta zama mukami ka tsarka kake kafin ku tsarki ya san da cewa ya zama tsarki ya Rasulullahi madogara ware ka kai zaka ba mu mayafi wallahi annabi cikin yabanka na zuciya ke samun salama duk zuciyar da ko babu kaunar ka tabbata sai ta yi nadama.